makarantar. Kamilin mutum shine wanda ya tara ababe guda uku, ga kyauta, ga daɗin zama, ga kuma yawan ibada. Wanda yafi kowa girma shine wanda baya ganin girman kansa, wanda yafi kowa ɗaukaka shine wanda yake amfanin mutane. Mace ta gari tana neman yardar Allah da biyan bukatan mijinta. A gidanta ba kazanta, a jikinta ba cuta, a waje ba ajin muryanta. Daga nesa idan ka hango ta baka gane ta, saboda kamalar suturarta da kwarjinin hijabinta. Muguwar mace ita ce mai yawan kiran ciwo, mai gajiyar hakuri, mai kaushin magana, mai dogon harshe, mai kukan ƙarya, mai tona asirin gida. Wahaltattun mutane a duniya su biyu ne, wanda Allah ya kawo lokacin abu ya ce ba za a yi shi ba, da wanda Allah bai kawo lokacin abu ba ya ce sai an yi shi. Ka yarda da hukuncin Allah shi ne zaman lafiya a gare ka. Mm-hmm.